zaɓe da aka bashi ya kamata a rage masa da shi kafin a kai ga shugaban Barcelona mai zaɓe ci gaba da kamar yadda na gaya maka a baya ya yi daidai yanzu ma na kara gaya maka cewar Messi ya yi daidai amma in ka duba cewar Barcelona daga taso Barcelona a waye idan karanta kuma bansa sannan ta kuma ba da basin sai zo yi wannan bugawar da yawan Real Madrid ke ci su daga wasu turun kuma shi sannan shi kuma ya daga hannunsa ya juya sai buge shi kuma ka san shirin da wannan ikon ta yi ta wane ne kuwa akan wanda ya karya doka kuma gaba masu challenge din Messi akan cewar gaskiya na ji daɗi daga wannan rahoton. amma adawa ce ta ka kawo wannan abu ko ba ka ba amma in dai ka san yadda tsarin kwale ke ba za ka ce Messi a dakatar da shi kuma ba laifin Messi bane ba in ka duba za ka laifin wancan bai gashi da ko ba ka ba gaskiya bismillah ya yi daidai kuma ni kaina gaskiya bismillah akan wannan karar ya kamata dama Barcelona